Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da Allah da annabi kowa da kowa jiya saurare ni. Wai yasa ne mu kullum duk magana da za yi da abun da za a faɗi duka babu wanda yake faɗa ma shi sai dai ɗan Nijar ko wani duk dai abun da bai kai bai kawo ba dai ɗan Nijar da yake azama. Kayan mu ma you can tell say do have sense, muna da wayo cikin kwakwalon mu kuma muna da karatu. Kasar dai ni har yanzu dai Allah bai muna farrash ba har yanzu, amma bi iznillah kul shay bit farrash kul shay bis sabr. Dan kuma ce da cewa an ce mai hankuri mawadaci ne, idan haka mu muna cikin hankuri har yanzu har gobe kuma. Yes, amma Niger boy da mi ka zo muna da shi. So da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da Allah da annabi kowa da kowa jiya saurare ni. Wai yasa ne mu kullum duk magana da za yi da abun da za a faɗi duka babu wanda yake faɗa ma shi sai dai ɗan Nijar ko wani duk dai abun da bai kai bai kawo ba dai ɗan Nijar da yake azama. Kayan mu ma you can tell say do have sense, muna da wayo cikin kwakwalon mu kuma muna da karatu. Kasar dai ni har yanzu dai Allah bai muna farrash ba har yanzu, amma bi iznillah kul shay bit farrash kul shay bis sabr. Dan kuma ce da cewa an ce mai hankuri mawadaci ne, idan haka mu muna cikin hankuri har yanzu har gobe kuma. Yes, amma Niger boy da mi ka zo muna da shi. So da